sarkin da ke rasuwa talina zahiri goya kake cuccuya linta ba gaban gaba baya rabbin sati a bani kulawa bai wa maza kaya in shiga rigar mamman mala a bege cire baitocin mama da kaifin alkalamin kudura da ke gaggauta duwai salatin nan ne zama ruhi na salatin ne fata na ba a yi gilgoni cikar gasa da gata gini da ma a cikin sakowa baya cikin mama ni asibata kawai da suke gane garin wardo gidan ta kai wani hali koto wanjarar sa'ad dodo ɗaya ruwa madubin rijali kar na ganni da kace su mano wallahi rabi da bai da mafuta she wani cikin assalamu alaikum dubbina sallama mai tausa sarfina daga numfashi zuwa raina daga gabanki ya gurbana kuma a harshen kudura sai da wayan mai kunci mama daga abin da jirgin lissafi a cikin gine ya zamo farko sakin kirku kwatancan mai dan halara uku kin danko na Allah a banzan Allah a cikin su kai gargari ko dan wata gaban ki mata ne waye ne sai miki ganganci mama Izafin kauna ke fitsigata wani sani ba sa numfashi hawaye ke sauka a kumatu ba mai mini rairashi daga Allah maki mini ɗauki kauna ta sani laushi ina wani hali mai rikitarwa ruhi na wuce wayo ka ya zato mafi kusancin Allah kowa ya rike bai da kila wahala tagomashi na rayuwa ya cinta ku ne alƙibla kwa mutum ubangiji cira aiki komai bakin ci